잘 되지? 잘 되지? 잘 되지? wallahi muna can aiki ne ina ga yamma kace yanzu mun ga mana ci to bari yanzu na san akwai bayani ko wata ce ta kawo mu an ko kala uku shine yace ba za ku in nan ba ku za ku yi an ko to amma ku an kun ba ta da bari kala uku an ko kaga na farko 2015 ne na bi 2018 ko what akwai 2036 Oga karisa mintin? Ina maka magana a cikin ne kawai magana kin yi a cikin. Bilkisu. Bilkisu kuma. Okay, na koma ma Bilkisu yanzu. Ba ma dai. Kowa ta yake so in ce miki kome ne. Ha? Ni kuna fan mamaki. Ko da zaran ana soyayya ku sai ku mai da mutum kaman kun sa jari a kamfani kawai da kun tashi sai dai ku zana. Ha. Wallahi ba zan iya. 2036. Ha bari in yi ba. Ha bari in yi ba. Ha baki da iyaye ne? Eh. Ma fa ai san da iyaye. Ni kin ga tafiya ta. Abibi na ina ga sura dan dan. Wallahi matan amma ni na yau da rake na wallahi na san dai da shi kuma na tambaye shi kuma gashi shi nake so in aure what